lemara ba san ga ya kai wai shi ne ba sauran ga har yanzu bai fito ba ko dai mai mata goma wallahi albarka ka kai ka samu waje cikin gida kai zamanin ka ya ake ne wallahi ya kake ya jin daɗi wallahi la gida wallahi gida dai la Allah ya sa labarin arziki bishirin ka goro ina magana nan ba zaura an samu mana assalamu alaikum amma alaikum salam to ya amma sai dai wallahi akwai yawa matsala wace irin matsala sannan da sharuɗa guda 4 an tayo mun su in ji ga kunnuwa sharadi na farko ba ta cin tuwo it's what su shawarma pizza indomie kai ta batun su wallahi ina ai sai mata komi alhamdulillah ni da zan kashe kaina in bata sharadi na biyu ba ta shan koko ita batun koko wallahi ina ai kama zuwa wurin da zuri mai shayi ko on top ina karba bashi kuma sharadi na uku ba ta zama da iyayenka wala shi wala kam dama ba da uwaye na nake zaune kakata ta na dan taimaka ma ni kawo ta tana kauye wallahi yanzu ma da na koma gida wallahi sai ta hita kuma wallahi tan da dan ta taka masa wallahi ta zan wulgi da ita wallahi ba mutunci wallahi sai ta bar gidan to sai sharadi na karshe shi komai zama sauki masha Allah a ita dai wanga bazawara in dare yayi ainihin watan ba ta bacci gidanta sai dai makwabta asha wannan baba zaura bace yar iska ce wannan yar bira uba ce wai ga maka wallahi na bata da yanzu kasa na ce na kore kakata har tun da tana hoshi wallahi bai zuwa na rantsa Allah habasi zaman kakkaban kunya mana bira ubanta